Yanzu kuwa zan gayyato muku wakilinmu na ɗan Hausa Maharas Tasu ya shigo muku da karin maganar mu na yau. Gare ka in ka shirya. Karin maganar mu ne yau an yi gudun gara haka ta sa muka fita muka zanta da 'yan Hausa domin samun karashin wannan karin maganar. Ga yadda zantawa ta mu ta kasance da su. An fada gidan zago. Ok, haka ne amsa a gare ki? Haka ne gaskiya. An yi gudun gara an fada gidan kura. A matsayinka na malam Bahaushe zaka ji Hausa suna karin magana an yi gudun gara an fada gidan zaki domin duk wanda ya fada gidan zaki ba zai tsira da ransa ba. Ok, a fahimta kake haka yake. To masu sauraro, amsa wannan karin magana ta mu Teo, an yi gudun gara an fada gidan zago. Ma'ana dai anan mutum ne yana cikin wani yanayi na rashin jin daɗi sai ya rike hangen komawa wani waje da zarar kamar canin inda ya je zai ji daɗi sai ya ga gwara ma inda ya baro a baya. Maharas Tasu rumfa shashirgi. An gaida wakilin ɗan Hausa.